in ya zo kwana ya zauna kan wurin kwanan shi, shin tabarma ne, shin laferu zai kwanta kai, shin gado ne, inda ya zo kwana nafatha nafatha fi yadaihi wa qara'a al mu'awwizataini wa masaha bihima jasadahu. Annabi na tofi ne cikin hannayensa masu albarkan ga guda biyu. Shi ne mai yana karanta kul a'uzai, shi ne ya karanta kul wallahu uku, bi rabbin nas uku, bi rabbin falak uku, ga ayatul kursi, ga sauran addu'o'i da ya kamata. Sai ya tofa cikin annayen shi. Muna da tofi, sa'annan muna da hore. Idan kai aka ka hura kenan yayi, idan kai haka nan ma yayi, duk wanda kai akwai hadithin da aka yi magana a kai. Annabi yana tofi ne ko hure a cikin hannayen shi guda biyun, ga bayan ya karanta kul a'udhu birabbin nas birabbin falak kul wallahu da ayatul kursi, sai ya shafi jikin shi gaba ɗaya inda ya ga zai iya ya shafa da wannan, sa'annan ya kwanta. Idan muka ce wata mace ne tafi kowane irin mace duniya, sai mu ce na Aisha, to ita ta ba mu wannan labari. Idan muka ce kuma wani mutum ne yafi kowane irin mutane a cikin wanga duniya, sai mu ce Annabi, to shi yayi wanga abu. Kuma yace laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana, in kana son ka copy wani abin da yake ba mistake cikin wannan kwafin nan, to ka kwafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine kyakkyawan kwaikwayo, best copy ya tabbata da shugaban mu Annabi Muhammad. Isa an kana son ka kwafi wani, ka kwafi abin da yayi albashin mu gudu tare, musira tare. Shi yasa ita tafi kowa, shi kuma yafi kowa. To magana ya fito wurin biyun, ga wanne ne kuma za mu bashi mu je kuma mu doki na wani, ya tura ya basha. In dai baka so wanga ka doki ka yi aiki da shi ba, to wanne kuma kake so ka doki ka yi aiki da shi? Shi yasa nana Aisha ummul mu'minin ta ba mu labari, Annabi kuma ya ba mu labari, kuma ita da kanta tace Annabi na hore ko tufe a cikin hannayen shi bayan ya karanta kul a'udhu birabbil falak birabbin nas kul wallahu ayatul kursi, sai ya shafi jikin shinga duka da shi, sa'annan ya kwanta. Bukhari ya rawaito wannan hadisi, kana so kai ka je ka duba hadisi na 5960 ka samu wannan hadisi. Kuma ba laifi idan mutum ka zo kwana da alwala, yana da kyau kwarai. Idan mutuwa ta zo maka, dama kai sarki sai mutuwan ta zo, yana da kyau ka je da alwallanka, yana da kyau. Shi yasa kai alwala, ko da ba za ka yi nafila bane, kai dai kai alwala ka kwanta da shi, yana da kyau sosai. Shi yasa suka ce jin Qur'ani a wurin kwana cikin Ramadani ne, ba Ramadani bane wannan, yu warithu tama'anina fil qulub, yana sa zuciya ta nasu a wurin kwana, yana sa mutum kai mafarki mai kyau, yana sa ka nasu a cikin kwananka. Shi yasa jin Qur'ani yakan sa zuciya ta nasu, sa'annan ya bude wannan zuciyar nan, ya samu yayi mafarki mai kyau, ko kuma yayi tunani mai kyau. Sai sa Allah ya ce muna ala bi zikrillahi tatma'inul qulub, shin ba zikirin Allah ke sa zukata su nasu ba? To gashi nan kana jin Qur'ani, ka zo ka kwanta kana jin Qur'ani, har kwana ya kama ka, ko kana jin wani muhadara, wani wazi da wani yayi, kana kwanci kana jin wannan wazi har kwana ya kama ka, wallahi ba abin da ya kai wannan. Kuma ka aya wa iza qura'al qur'an, idan ana karanta Qur'ani an situ ku yi shirun, wasma'u ku ji abin da Qur'anin nan ke fadi, la'allakum turhamu, kai ma ka yi shirun ne, baka komi ka yi shirun, kana kwancen ka soran kai kwana, sai kana jin Qur'ani, sai ga Qur'ani na bugawa, yana karanto maka wata aya, wanda watakila ma wannan aya zai sa zuciyanka ya nasu, ka samu mutma'inna, a samu aljanna cikin sauki. Shi yasa jin Qur'ani a wurin kwana ba komi
balma mu ce abin da ya kamata mutum kenan. Kana da alwallanka, ka karanta kulazbanka, sa'annan ka karanta ayatul kursi, sa'annan ka karanta amanar rasul, karshen suratul bakar kenan, sa'annan kuma ka aika lillahi ma fi samawati, karshen ali imran kenan. Duk ka tofa a cikin wayannan annunka, ka shafa, ka iya kai ka shafa ma kanka, ka iya kai ka shafa da matanka, ka iya kai ka shafa ma ƴaƴanka, ko in ya kuyi ku toha cikin ruwa duk ku yayyafa wanga daki ko ta kusurwan kusurwan daki ku je ku yayyafa alabashin in akwai wani mugu sai ya samu ya fita wannan dakin nan kuma in za ku kulle dakin ku ku yi kokari ka ce bismillah sa'annan ka kulle dakin ka domin annabi ya ce wannan bismillahin karshe na kulle wannan kofa wani aljanni ko wani maye ko wani mugu ba zai iya yazo ya bude wannan kofan nan har ya shiga ya muku banna ba shi yasa yana da kyau mutum in zaka zo kwana kai alwala zaka zo kwana ka karanta wa'annan kulazubai da ayatul kursi da amanar rasul da sauransu.